sai a ce dangolin da kanka kai ka hawa ni kanci wai ha tura ma kwana he ibiyan da kake Allah tori wala Allah tori soki yaki haka hauka ke yi Allah tori wala Allah aradon Allah ni baka san tori soki Allah aradu fitsari nake ji fitsari elini muri kusi bugi kade everybody da kake so elini muri kusi bugi kade alhamdulillah sanu kai kana ta waka to ana zo dan kama ruwa kan ruwan baturi ni wannan ba na so wala dan bulani karka saka wala ba ruwan baturi ni na sani da ke ka sani fa inna lillahi wannan mutum Allah mai aradi mai kwadi mai faran kwadai na ga ya manka wannan ba ruwa ne wanda saka doka kai amfani da shi don wanka wannan wanda abu ya doka bai dadi ba dai ba sai na ga ya musu ruwan baturi wannan wanda na juye siya ko hi bature ya taimako mun na ga ya ma ke gane shi mun sai tura kani a cikin rungumun abun wanda na sanye da shi shine baya tabe shi ko ni wanda zan sa hannu da ko kai magana saka ce kai ba ka da turuki alwala ba da zai ba ruwa zai kama to ruwa sai kama ko wannan ba a kama shi na sai musu ya bari ko sai samu abun wanda na yi maka magana kenan jawo su ga musiba kuma jawo menene wallahi wannan ba zai ka jawo musu matsala wallahi ka sa shi a cikin wahala wallahi ka kese shi ni jawo ko kai ni ba sai ka shawo kudin ka ba wallahi jawo kai me kai da ni menene sai yi maka kuma menene sai yi maka jawo ne ke ku menene ka ga ni ko abun wanda yana damun ka ni rani na yi magana da shi ni ne magana da shi ina zuwa kamar ka ni saka don ka lafiya ka dawo mun da hankali ba ni na sai ka si ba wallahi sai ka dawo mun da hankali haka kai nake yi wallahi sai ya sani ni sanani wannan yana yi ba na son wa da Allah ka yakuri wallahi sai ka dawo da hankali sai asibiti sai mutu sai lalata ya gole shi wallahi sai da shi ba kai ka san abin da zai kai mutum ya kuma hidi asibiti ne sai tafi mana ni ban sani ba ni na ba shi mudo ya doka kwani ni na ba shi ka doka mutum wannan ka doka ata huriga jauro kanan dokta ne Allah ya zama ya Allah ya zama ya Allah ya zama subhanallah la ilaha